Barkanmu da zuwa cikin sabon shirinmu na yau, shirin al'adun Hausawa daga tashar Hausa TV 360. Jimar fata tsohuwar sana'a ce da aka daɗe ana gudanar da ita a sassan duniya daban-daban. A nan yankin ƙasar Hausa ma haka yake, a sakamakon galibin yankin maharba ne suka kafa su. Biyo mu domin sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na al'adun Hausawa, abin da ya shafi ɓangaren sana'o'i. Muna tare da majemi wanda za ku yi cikakken bayanin daga bakinsa. Sunan malamin? Sunana Umar Musa Majemi. To, An haife ni ne a anguwar Rubu. to, Nan zare inda ake kira Majema. to, Sai ina da kamar shekara 44 kenan a rayu. to, Yau kuma sana'an nan na jima iyayena na gada ni iyayena da kakanni na ɓarayin uwa da uba. Duk Majema ne. Saboda haka to sai na tashi ina zuwa makaranta firamare haka sai mahaifiyar mu take nuna min cewa lallai sana'an nan na gidan mu kan bata. Shi kuma mahaifin mu baya so in yi. Sabanin cewa shi ma ba sana'ar jiman yake ba, yana yin aikin fata ne da ake kira keli. Dan keli ne shi mahaifin mu. Kamfaninnika suke ma aiki irin kamfani na turawa haka. Sai ya kasance shi baya so in yi sana'an, sai mahaifin mu ta ce ai in na rike sana'an nan insha Allah ba abin da ba zai ba. Na ce mata to shikenan, Allah ya sa mu dace. Sai ta haɗa ni da wanda tijo ana ce mai baba tsoho, to shi ya zo ya koya min sana'an nan. In na dawo daga makaranta sai in zo in ɗan biyan fata na kwaya 3 kwaya 5 je isar lokacin abin ma fatar tana da daraja. Sannan sai aka sai fata na naira 3 za ka sayar da ita naira 30. Kanannan ka Za kenan ka nan riba. ka wallahi sai da na tara awaki ina ganin dai wanda na siya tun ina yaro sun kai guda 10, kuma ni a yaran anguwanmu ne na fara siyan keke. Kuma da wannan sana'a ta jima. To daga haka dai abin yana ta bunƙasa har ya kasance na zo na gina gidana, na yi aure. Ta majeman ma da ina cin arziki ne, ya kasance yanzu majeman ma nawa ne, mallakan kaina ne. Kaga sana'a ta yi. Wallahi ta yi. To, Malam Umar, kamar yadda ka faɗa dai tun kana karami kana yi, ta zama to cikakkiyar za mu fata ba iya abin da ba za a kimanta yi. kamar shekara nawa kenan yanzu da fara yin zimanka. Ai gaskiya da fara jima na zan samu kamar shekara 35. To, Tun ban shekara 10 ba nake zuwa majema na. Lallai tun ina firamare school to, na fara zuwa. Dai lokacin ba na ɗaukar abin da ok, mahimmanci, haka a zaman nan kamar ko? wasa ne. To kuma kawai dai da na ji daɗin abin kawai sai na zo ne zama na da ita haka. sai na riƙe